labari da ɗumi-ɗuminsa. A yau ne dai muka samu labarin cewa jaruma Maryam Yahaya Allah ya ba ta lafiya, domin kuwa ana ta jita-jitan cewa wannan jarumar ba ta da lafiya, domin kuwa ana tunanin ta mutu. To yau dai Allah ya ba ta sauƙi, domin kuwa wannan jaruma ta ji sauƙi. Domin kuwa mai sauraro sanin kanka ne cewa jaruma Maryam Yahaya ta shigo Kannywood ne tun tana shekara 15, domin kuwa idan za ka tuna cewa da ita aka yi fim ɗin Mariya. A nan ne wannan jaruma ta yi taken suna a masana'antar Kannywood, domin kuwa da ana ta jita-jita da raɗin cewa wannan jaruma ta mutu. Kai dai mai sauraro ka gyara zama domin jin wannan taƙaitaccen shiri namu da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma idan ya kasance wannan ne shigowar ka channel ɗin nan, ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan kuma kada ka manta ka yi mana liking a ƙasan bidiyon namu, sannan kuma ka yi mana comment a ƙasan bidiyon namu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka.